Baka san yadda nake kewar ka ba idan har baka tare da ni. Allah sa yanda yake ji a cikin zuciyar shi, Allah sa ke ma ke ji a cikin zuciyarki. Wasu abubuwa idan kana faɗin su kamar ba su inganta ba ne. Kake ƙoƙarin yaudarar wanda kake magana a kansa. Ta wannan ɓangaren sanarwar da kai shi ke sa wanda ke so saƙon ya isa zuwa gare shi. Kin ji ƙorafin Sultan ya karɓu? Karɓuwa ku? Ai, na lura da shi mai kula ne sosai. Haka zalika zan so ganin matar da zai aura saboda na san za ta samu kulawa sosai da gaske. Kamar bakinku ɗaya da shi ma haka yake yaban halayenki. Bike da shi bane? Ya kamata ke da duk abin da zai fito daga cikin bakinsa. Yarda ce ta saka na kalle kan. Ko da yake ma? Kai da shi ba mai jin kanku, ko ma ba gaskiya bane? Ba yanda za a yin gane. Mu ba ma daga cikin masu ƙin gaskiya don san kai. Ki yarda da duk abin da ya fito bakinmu. Mu ba mu yin magana don burge mai saro, sai dai mu faɗi gaskiyan da ke cikin cikinmu. Amanar juna da yaudarar soyayya abokai. Assalamu alaikum. A wani lafiya. Kai da waye kuke magana ta? Haka fa, ina yake? Ba ni shi in masa ban gajiya. Har ka daura auren kenan. Na yadda a daura auren, amma kuma sai dai inda kai ne za a daura auren. Ji bakinsa, kamar da gaske, sai abu ya tabbata kuma ya noki. Yi kamar ba shi ba. To shi kenan za mu gani idan haka ya tabbata. Ba Usman waya. Sunana Asiya. Ka daina kirana da wannan sunan. Ya kamata ka bani sunan da ya kamata ka bani. Ka san ina ji da bakon nan na. Saboda duk abin da ya fito ta bangaren ka, ni ma ina ji da shi. Shirin mu kenan da ni da shi a yanzu. Amma kuma gashi aminin naka ya iya fira. Shikenan. Kawai sai mu yi waya anjima. Ga dukkan alamu dai wannan fira ta muku daɗi ke da wannan saurayin naki da ba zai ma iya zuwa ya gaida ni ba. Mama, kar ki damu. Zai zo har gida ya gaishe ki. Don shi da bakin shi ya gaya min cewa zai zo ya gaishe ki. To shikenan in dai har za ku zo to ku sanar da ni. Saboda kar ku zo ku same ni bagatatan. Aba dai mama, ke fa kika min gorin cewa bai zo ya gaishe ki ba. Kin ga ko ai zan kawo shi ya zo ya gaishe ki amma ba za mu gaya miki ba sai dai kawai ki ganshi kwatsam ya shigo. Idan ba ku sanar da ni ba, kun zo ku same ni gida kaca-kaca ba zan kuma gyara ko ina ba. Kin ga idan kun zo ki za ki ji kunya. Aba dai mama, ta ya za a yi in ji kunya? To shikenan. Kar ku sanar da ni ku gani. Abokanai dai su ne wanda suka yarda da juna. Abokai, abokai, oh abokai, su ne dai abokai. Abokai, abokai, abokai. Anya fi ganganci ba kuwa? Kamar fa tunaninki ya sauka akan cancantarki. Dama na san duk yanda zaki ki gane ba ki taba ganewa ba. Amma ki bari zan gayyato miki shi na musamman ki ganshi zaki san cewa shi din da musamman ne. To shikenan. Kila in kika yi hakan in gamsu, amma fa ina so ki sani bana goyen bayan ƙarya akan gaskiya. Bana neman goyon bayan ki. Ni zuciyata abinda take so shi nake bata. Abinda bata so ba zan taba bata ba. Wai don faranta ma wani rai ko kuma don ya ji daɗi ba zan taba yi ba. To shikenan. Ya kamata dai kanki ki lissafi don kake sa kanki a cikin sarƙaƙiyar da zaki kasa fidda kanki. Ba wata sarƙaƙiya. Ni kin ga tafiyata. Ki gaishe min da umma. Abokai a cikin abokai akwai wani lamari cikin abokai
cikin abokai. Akwai wani lamari cikin abokai, cin amanar juna da yau. Kaya mun za ku taho da baki ba? Zo ki ɗaukan musu tabarma. Abokai a cikin abokai. Akwai wani lamari cikin abokai. A tabarma. Masha Allah. Dan da kokari. Yawwa. Yawwa kino. Yawwa. Bismillah. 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 Sannu mama. Sannun ku lafiya. Sannun ku mama. Yanzu kuke tafi. Sannun ku dai. Gashi kuma bata sanar da ni zuwan ku ba. Da sai a dan tanadar muku wani abu. Ba wani damuwa insha Allah wallahi. Asiya ba su ruwa su sha. Na gode sosai. Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Amin ya rabbil alamin. A to har za ku koma? To sannunku. A gaida gida. A gaida gida. Abokai a cikin abokai. Akwai wani lamari cikin abokai, cin amanar juna da yaudarar soyayya. Abokai, abokai, abokai. Ki gaya min za su zo ba ki gaya min ba sun same mu haka bagatata? Yariya ki sa kawai mutane su zo mun bagatata ban shirya ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, har kin raka su sun tafi? wallahi kuma mama na raka su sun tafi. Yau wato yanzu Asiya, yanzu mai gari ya waya. Sai da na ce miki idan har mutanen nan za su zo, ki sanar da ni. Sai a san abin da za a yi musu, amma kin tashi kin kwaso su bagatata. Yanzu a ce sun zo marasa abin da za mu ba su sai ruwa. Kai mama, sai ka ce sun zo gidan biki? Ba fa gidan biki suka zo ba. Balantana su tunanin za su kwashi ganima. Duk da dai haka, Asiya abun bai min daɗi ba. Wallahi na ji ba daɗi. Kai ki damu mama, wallahi ba komai. To ba ma wannan ba. A cikinsu wane ne sarakin nawa? Wannan dogon da ya sa malin lemon green? Abokanai dai su ne wanda suka yarda da juna. Abokai, abokai, oh abokai, su ne dai abokai.